a lokacin da aka dawo da mabarata daga kasar Ghana akwai wani jami'i da aka tura ya yi wata magana. Shin da gaske ne da ya ce 'yan Nijar ba sa aiki, 'yan Nijar ba sa son su yi aiki? Da gaske ne wannan ayar? To in wannan ayar da gaske ne, ayar da larabawa kasar kamar su Libya, su Algeria da sauran kasashe da muke zuwa aiki, 'yan Nijar an mana shaidar cewar ma'aikata ne mu, aiki muke yi, neman halalin muke yi, ba ma sata, ba ruwanmu da ainihin abubuwan da zai bata ma mutum tarbiyya ko kuma zai kawo masa nakasu a cikin zuciyarsa don ya ga zuciyarsa ta mutu. Shi yasa dan Nijar yake tashi yana aiki, sun yarda da wannan. To idan aka ɗauki wancan aya in ka ce tana aiki, ita kuma wannan aya ina ne za ta samu mazauna? To mu bar ma wannan yanzu. 'Yan Nijar wanda aka kawo daga ƙasar Ghana, gwamnati ta dawo da su. To wasu 'yan ƙauye ne babu ilimi, wasu kuma 'yan birnin ne babu jari, wasu kuma wanda ba sa ma iya aikin komai. Shin gwamnati wanda ba sa iya aikin komai da me zai taimaka musu? Wanda kuma sun iya noma babu gonakai da taki da kuma tsutsotsin da suke bata noma da me zai taimaka musu? Wanda kuma 'yan birni ne babu sana'a suna da ilimin da me zai taimaka musu? Shin wanda suke noma za a ba su noma, a ba su taki da sauran ainihin abubuwan da ya shafi wannan? Su kuma wanda suke birni su kuma za a ba su jari ne, ko kuma wanda ba sa aiki gwamnati za ta ajiye su ta ciyar da su ne, ko kuma menene? Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon Dan Bari Bari TV. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Masu kallon Dan Bari Bari TV, godiya da kulawa. To wannan dai shine jirgin da ya kwaso mutane daga kasar Ghana. Kimanin mutanen sun ce sun kai 7,000. Wannan shine jirgi na farko da ya kawo wa'annan mutanen. Sun ce zai kai kimanin mutum 500. Saura kuma su ma hanyar ƙaurin za a kwaso a kawo su gida. Sun ce suna samun tsangwama da kuma tsana da ainihin kuma reni ga 'yan Nijar a can kasar Ghana. Abin kuma yana taɓa dangantaka tsakanin mazauna ƙasar Ghana da su da sauran kabilu wanda ba musulmai ba. Bazum Muhammad ya alƙawarin zai yi adalci akan wanda ya kawo. Abin tambayar shine, bari dai mu ji wani tsoho mai shekara 60 da wani abu abin da yake cewa. Koma gida mun baro garin mutane mun koma garin mu. Da kai da wadawa kuka je Ghana? Ni da yaro ga hinan. Ɗanka ne? Shi kanana. Mu yanzu abin da muka jira a kai mu gida. A kai mu gida lahiya kuma mun bar zakwa Ghana. Yanzu abin da muka bukata taimako da abinci. Kuma rashin abinci ya sa muka tafi za ta kai mu. Yanzu ko abin da za a taimaka mu da abinci da sana'a da za mu yi da yara, tunda ko kaza ban da abin da zan bai yara, ban da abin da zan yi sana'a in ba su abinci ko musu tuwashin jikinsu. Ni gaskiya da amma kawai miji ne da ban lahiya. Gaskiya tunda ban taɓa ba tahiyar wannan. Ko a yanzu iya tsaka ciwon babu ce ta sa na kaɗo na taho, amma ni dan mamma ko a mahalki. Kin samu da kika je? Yo wata na ɗaya da zuwa ina fa. To sai yaya yanzu? Kawai he gida a rungumi kadara. Babu sana'a, babu wani aikin yi. A inda in an ba mu jari mu je mu kama sana'a. Mabaratan da aka dawo da su ba su yi ƙasa a gwiwa ba, tuni suka bayyana ma ainihin Bazum Muhammad da matsalolinsu, wasu noma wasu kuma sana'a. Shin hakan zai samu ko kuma a'a ba zai samu ba? Hakan alƙawalin zai iya cika a ƙasa za ta cimma ruwa ko kuma a'a? Bari mu ji irin matsalolin da tsangwama da suke samu a can su mabarata din. Abun gakin bugun shi ma suke. An riga an je ne bayan da za a yi ba ka samu kuɗin komowa ba. Dole shi ta sanya kawai muke ta zama a can. Yanzu da aka mai dauka gida mi kace shirin yi? Yanzu noma nake so in yi. Dama ko ina da niyyar in yi, Allah ne bisa bane na samu damar zawa. Wani jami'i daga cikin wanda aka tura dan karban bakin ya yi jan kunne ko kuma ya tofa albarkacin bakinsa a fasacewar sauran kasashe akwai matalauta wanda sun fi Nijar amma ba sa bara. Ku biyo mu ni Dan Bari Bari zan ba ku ainihin bambancin wa'injan talakawan da wayan. Talakawa wanda sun yi su matalauci. Talauci zuciya ne, ya kamata su gane wannan. Su tsaya su ci garin rogo da kunu, su yi noman rani, su hidda abinci. Nijar ta ci da wata ƙasa ma ba Nijar kaɗai ba, tunda muna da halin da za mu iya yin shi. Ban ma san aiki a ƙasar Nijar. Kaji babban matsalar mu, ban ma san aiki. Sai mu yi wata tara muna dara a rana, ban ma aiki. Namiji ya tura matar shi da ɗiya da har na makwabta su je su nemo mishi abinci. Ai Allah ma ya tambaye mutum da kiwo ya bamu. Duka da wanda suka ba da ɗiyansu haya da wanda suka zo da ɗiyansu duka an yi bincike. In an yi bincike kowa daidai laifin shi doka za ta buge shi. Duk wanda zai ɗauki yaro zuwa har shekara 18 ba wa'innan ƙananan ba 'yan shekara 5, 3, 4, 5 har shekara 18 wanda zai ɗauke shi don ya sa shi ya yi bara
da ya bashi abinci dokar ƙasa za ta bige shi, zai yi watanni a kaso, kai za a iya ma tambaye shi ya ba da kuɗi don ya sabke hakkin ƙasa a kan shi. To abin zuba ido a gani dai kuma shine abin sauraron da ake so a ji shine shin kafin a ce wannan dokan ya hau me ya kamata gwamnati ta yi ta kyautata ma ainihin talakawa, ta rage mana farashin abinci, buhun shinkafa kar ta wuce jika 7. Idan aka kai haka insha Allah babu wani gwamnati wanda za ta dora ma wani talaka tara, saboda mu talakakin Nijar ba ruwanmu da mulki ko sarauta, ba mu damu da komai ba, mu abin da muke so mu ga cikin mu ya cika. Gwamnati idan ta yi mana wannan to shikenan, shine bambancin talakawan sauran kasashe da na Nijar, can akwai farashin abinci.